Assalamu alaikum. To ƴan uwa, ai mun afuwa ƴan uwa. Network ɗina ne dan samu matsala. Subhanallah. Karatun ya wannan wallahi network ɗina ne dan samu matsala to amma yanzu insha Allah za mu ci gaba. Ku yi mana afuwa ƴan uwa. Bari mu ƙara kunna shi. Ku yi mana afuwa. Allah ku yi mana afuwa masoya. Ai mana afuwa masoya. Karatun ne ga shi abinda wanda bai ji ba sai ya ƙara saurara abinda shi Rabi'u ya faɗa, to shine za mu tabbatar da karatun a littafinsa. Uwa. To, ‘yan uwa a gurguje ba tare da ɓata lokaci ba, kun ji abin da wannan bawan Allah karatunsa na ƙarshe dai maganarsa ta ƙarshe dama ita ce nake so ne magana a kanta. Ya yi magana ce idan ka kama kafar wani kana tsotsa da zimmar neman albarkarsa, to lallai ya ce ka tsotsi kafar ƙato. To shi kenan abin da lami sai mu koma littattafan malamansa. Sai mu duba mu ga wai yanzu wannan magana da ya duda kun san ya faɗa ne ba wai dan girman zatin Allah ya faɗi wannan magana ba, kuma babu wani wanda ya gaya masa cewa ya ga ana tsotsar kafar wani da zimmar neman albarkarsa. Babu wanda ya gaya masa, bai ji ba bai kuma gani da idansa ba, kwata-kwata bai gani ba, amma so yake ɗauko zancen ya jingina shi zuwa wata firka wacce baya son aikin da suke yi. Wannan shine abin da yake da akwai. To amma ni abin da nake so fara shine na farko dai shi wannan Rabi'u Rijiyar Lemo abubuwa ne guda biyu a kansa, kuma dole ɗaya sai ya tabbata a kansa. Ko dai ya zamana abin da za mu karanto masa bai sani ba, jahili ne shi akan wannan, ko kuma ya zamana a'a ya sani a tunaninsa ba kowa ne ya san irin wannan karatun ba, sai shi kaɗai ya san karatun, sai mutanensu mu sufaye ba mu san da wannan karatun ba, barantana ya irin wannan kwaɓan mu ɗauko karatun mu gaya masa wannan fa karatun a kan yake. Ko dai ya zama na jahili ne ko kuwa a'a ya zo da sarrai ya sani ya binne a tunaninsa ba za a sani ba. To wannan magana da ya ta ƙarshe wacce yake cewa idan ka nemi kafar wani kana tsotsa to ka tsotsi kafar ƙato. To bari mu gaya masa wane ne ƙata anan, ba ni na faɗa ba, Ibn Taymiyyah shi ya Rabi'u Rijiyar Lemo ya ce Ibn Taymiyyah ƙato ne, natijar karatunmu za ta fita. Kuma bari yanzu za mu karanto muku ga littafi Al-Uqudud Durriya na Ibn Abdul Hadi. Idan wannan nusuka ce da kai to sai ka duba shafi na 326 za mu karanto karatun. Yace ma ka taba ulama fi wafati Sheikh rahimahullah. Yace abinda wato malamai suka tabbatar, suka rubuta, suka tabbatar, suka kawo shi a matsayin tarihi na daga abubuwan da suka faru a lokacin mutuwar Ibn Taymiyyah. To shikenan yace qala Sheikh Alamuddin wa fi lailatul itnaini li 20 min zilqa'ada min sanati 28 wa 700 tuwaffiya Sheikh al-Imam al-Allama al-Faqih al-Hafiz az-Zahid al-Qudwa Sheikhul Islam Taqiyuddin Abu al-Abbas Ahmad ibn Sheikhana al-Imam al-Mufti Shihabuddin Abi al-Mahasin Abdul Alim bin Sheikh al-Imam Sheikhul Islam Majduddin Abi al-Barakat Abdul Salam bin Sheikh bin Abi al-Qasim bin Muhammad bin Taymiyyah al-Harrani thumma Dimashqi. To abinda zai ba ku mamaki anan yan uwa, wannan fa ana magana ne duk waɗannan maganganun da kuka ji an karanto wane ne al-Zahid al-Qudwa al-Waye duk a cikin nasabar Ibn Taymiyyah ce. Hada wani wai sunansa Abul Barakati, shi kawai in dai magana ce ta albarka to in ka zo kansa an kure a cikin fa nasabar fa Ibn Taymiyyah fa ana karantuwa fa.
a lokacin da Ibn Taymiyyah ya mutu duk ya karanto wannan sai ya ce to shikenan wato a lokacin Ibn Taymiyyah ya mutu a wato biqal'ati Dimashq allati kana mahbusan fiha. Ibn Taymiyyah ya mutu a kurkukun da yake a Dimashq wacce aka garkane shi Ibn Taymiyyah a cikin wannan kurkukun. A lokacin da abin da ya faru a tsakaninsu da mutanen zamaninsa ya faru suka turo shi gidan maza. To Ibn Taymiyyah ya mutu a kurkuku a cikin garin Dimashq. To a wannan kurkukun a ciki yayi wafati. To me ya faru me malam yake so ya gaya ma? Shikenan malam yace wa hadara jam'un ila al-qal'ati wa uzina lahum fi dukhuli. Wato waɗansu mutane da yawa sun zo a lokacin da Ibn Taymiyyah ya mutu dan su shiga wato siga gawar Ibn Taymiyyah shehin su kenan. Shikenan sai aka ba su dama suka shiga, da suka shiga me ya faru? Wajalasa jama'atun qabla al-ghusl. Sai waɗansu mutane da yawa suka zauna wato a gefe a cikin kurkuku kafin a yi wa Ibn Taymiyyah wanka. Kafin a yi wa Ibn Taymiyyah wanka, kafin a yi wa gawar Ibn Taymiyyah wanka, waɗansu mutane da yawa suka shiga cikin kurkukun suka zauna a gefe. Me suka yi da suka zauna a gefen? Kawai ganin shehinsu suka yi bakin ciki, suka damu saboda Allah subhanahu wataala ya ɗauke shehinsu, ko kuwa me ya faru? Ba ni zan faɗa ba, malam ne zai yi mana karatu. Malam ya ce wa qara'ul qur'ana, shigan da suka yi to kun ji. Malam ya ce wa qara'ul qur'ana, sai suka karanta alqur'ani mai girma. Wa tabarraku bi ru'yatihi. Bayan sun karanta alqur'ani sun nemi albarkar alqur'ani kenan ko? Wal Allah, dan Allah ya yayi wa Ibn Taymiyyah, dan Allah ya dauke wa Ibn Taymiyyah azaba, yayi masa gafarar kurakuran da ya aikata. To shikenan bayan sun nemi albarkar alqur'ani, to wa tabarraku bi ru'yati, sai kuma suka sauka daga kan doran neman albarkar alqur'ani, sai suka hau kan doran wato neman albarkar Ibn Taymiyyah saboda ganin sa kawai da suka yi. Allah dan albarma wannan bawan Allah Ibn Taymiyyah, ka dauke mana damuwar mu, ka gafarta mana, kai mana kaza. Suka dinka faɗi. To ba a iyaka nan suka tsaya ba, wata kabili kawai suna gama wannan, kuma bayan sun gama neman albarkar da baki kawai sai suka koma kuma suka dinga daka wawar kiss sun batar Ibn Taymiyyah. Wannan ya sosai bakinsa, wannan ya sosai kafarsa, wannan ya sosai cikinsa, wannan ya sosai kumatinsa. Haka suka dinga sosar Ibn Taymiyyah da zumar mai neman albarkar Ibn Taymiyyah. To abun bakin ciki, abun bawashi, ina ma da maza ne kadai suka yi irin wannan tabargazan nan sumbatar gawa a lokacin da ta mutu. Ina ma da maza ne kadai suka yi wannan. To abun bakin ciki har da mata. Bari ku ji, ba ni zan faɗa ba, ba a san kawai ne zai faɗa ba, malamin su ne zai faɗa. Me yace tumman sarafu, bayan sun gama neman, sun karanta alqur'ani, sun nemi albarkar Ibn Taymiyyah, sun yi tawassuli da girmansa da matsayinsa a gurin Allah. To shikenan kuma sun gama tsotsan bakin Ibn Taymiyyah, sun gama tsotsan kafarsa. To shikenan sai suka juya suka fita. Wa hadara jama'atun minan nisa'i, sai su ma mata suka nemi izini su ma a ba su dama su shiga. To matan da suka ce za su shiga, su ne za su yi. Akwai wani abu daban da matan suke so za su yi. To su ma matan bari mu ji wanne irin abu za su aikata. Wa ya ba wa mata damar shiga gurin wata gawa wacce ba muharrama su ba, su shiga har su zauna su yi wani abu daban, duk da cewa daina cewa wani abu daban, tunda ban san me suka aikata ba, sai mun karanta mun ci abin da malam ya faɗa. Me malam ya faɗa? Malam mai kudu duniya sai ya ce fa alna mithla dhalik, to mun sarrafna. To kun ji fa alna mithla dhalik, su ma matan sai suka aikata irin abin da maza suka aikata. Me suka aikata? Me maza suka aikata? Karanta alqur'ani, tawassuli da girman zatin Ibn Taymiyyah a gurin Allah, kis sun bada Ibn Taymiyyah. To su ma mata suka zauna a gefe suna kallon gawar Ibn Taymiyyah, suka karanta alqur'ani. Bayan sun karanta alqur'ani, suka dinga kallon surar Ibn Taymiyyah, suna Allah ya dauke musu damuwoyinsu, Allah ya ba su albarkacinsa. To shikenan bayan haka sai suka yi, su ma kawai sai suka hauda kamawa, suka dinga sumbatar Ibn Taymiyyah, su ne masa kis, suna kisin din Ibn Taymiyyah. Mata, wannan ta sumbaci kafa, wannan ta sumbaci hannu, kowace da abin da take sumbata. To abin da zai ba ku mamaki ma ƴan uwa,
ya kamata a wato mutane su fahimci wannan karatun nasa, amma bari ƙara kunna shi sau ɗaya, bari ƙara kunna shi ɗan uwa, bari ƙara kunna shi, bari ƙara kunna shi, bari ku ƙara saurara. To, ‘yan uwa abin tambaya a nan, ya ce idan ka samu ƙafar wani kana tsotsa, idan ka samu ƙafar wani kana tsotsa, ya ce ka tsotsi ƙafar ƙato. To shi kenan sai mu ce ga dai ga abinda Ibn Taymiyyah aka faɗa. Wa hadara jam'un ilal qal'ati, wa hadara jam'un ilal qal'ati fa uzzina lahum fid dukhuli wa jalasa jama'atun qabla al-ghusli wa qara'ul qur'ana wa tabarraku bi ru'yatihi wa taqbilihi thumma sarafu. Kuna ji? Wa hadara jama'atun minan nisa'i fa fa'alna mithla dhalik thumma sarafna. To ya kamata ƴan uwa sai ku auna yanzu da maganar sada'i ta cewa idan ka samu kafar wani kana tsotsa, ka tsotsi kafar ƙato, to shi kenan sai mu auna yanzu mu gani, kenan Ibn Taymiyyah ya zama ƙato kenan. Idan aka ce fa ka tsotsi kafar ƙato, kamar abu ne wanda kawai kwata-kwata ba shi da amfani, kawai ka tsotsi kafar abin da kwata-kwata ba shi da amfani a rayuwa, kawai ka yi shirme da hauka. To kaga anan abin da suka ce ga dai mata da maza, ga mata da maza sun zo gurin, wato sun zo ɗakin da aka ajiye gawar Ibn Taymiyyah, ɗakin da Ibn Taymiyyah ya mutu, sun shigo ɗakin. Bayan sun shiga ɗakin, wato sun karanta alƙur'ani, sun nemi albarkar jikin Ibn Taymiyyah. Bayan sun nemi albarkar jikin Ibn Taymiyyah, abinda zai baka mamaki kuma sun daka wawar sumbatan wato jikin Ibn Taymiyyah. Akwai wanda wani kafa zai tsotsa, wani baki zai tsotsa, wani ciki, wani kumatu, kowa da inda zai tsotsa, kuma dan neman albarkar Ibn Taymiyyah, kawai dan neman albarkar Ibn Taymiyyah, kawai shine a rasu. To sai abin ya bani mamaki, nace to shi Ibn Taymiyyah ta yiwu kenan Ibn Taymiyyah yana da wata iriyar daraja daban. Ta yi Ibn Taymiyyah yana da wani irin matsayi da girma daban wanda ya fi kowa a gurin Allah subhanahu wataala. Tunda dama sun faɗa a wannan littafin, kuma za mu kawo wannan karatun, wanda har mukamin Allah sun bawa Ibn Taymiyyah. To ga dai abin da suka faɗa, kowa ya ji kuma kowa ya gani, ga littafi, ga kuma shafi, suka ce wa jalasa jama'atun qabla al-ghusli wa qara'ul wa hadara jam'un ila al-qal'ati fa uzzina lahum fi ad-dukhuli wa jalasa jama'atun qabla al-ghusli wa qara'ul qur'ana wa tabarraku bi ru'yatihi wa taqbilihi thumma sarafu wa hadara jama'atun minan nisa'i fa fa'alna mithla dhalik thumma sarafna. Abun bakin ciki, abun ban haushi, mata ba muharramansa ba, wai su shiga kurkuku inda Ibn Taymiyyah ya mutu, wai su dinka kallon zatin jikin Ibn Taymiyyah suna neman albarkarsa. Bayan sun gama neman albarkarsa, sun gama karanta alkur'ani, sun gama neman albarkar zatin jikin Ibn Taymiyyah, kawai sai suka daka wawa suna sumbatar jikin Ibn Taymiyyah. To a natijar da nake so ne na fitar anan ita ce, kai Rabi'u rijiyar lemu, ga Ibn Taymiyyah anan ya zama ƙato. Ku da kuka tsotsi kafar Ibn Taymiyyah da bakinsa da waye, to kun tsotsi kafar ƙato. Wannan shine haƙiƙanin natijar da ta fita a wannan karatu. Wa bi hadal qadri kifaya, was salatu was salam ala rasulillah
wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadri wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya iya mana, Allah ya kula da rayuwar mu, Allah ya tsare mutuncin mu da imanin mu saboda girman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.